Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana masu kallon shirin farin wata sha kallo. Sunana Adam A Zango kamar yadda kuka sani. Alhamis ɗan gata a cikin shirin farin wata sha kallo. Muna so mu yi amfani da wannan damar domin mu baiwa masu kallon mu haƙuri akan dogon lokacin da muka ɗauka ba mu dawo muku da ci gaban farin wata sha kallo ba, sannan kuma an samu wannan tsaiko ne domin yadda shirin ya karɓa gurin al'umma mu sake komawa mu sake dagewa mu sake gyarawa domin mu kawo muku shi ku kalla ku yaba fiye da yadda kuka kalla na bayan. Amma kafin nan ina so in ɗan dawo baya domin in faɗa wa masu kallon mu ko kuma mu nuna wa masu kallon mu yadda labarin nan yake a tsare, saboda wasu ba su fahimta ba, wasu kuma sun fahimta, wasu kuma sun fahimta ba su fahimta ba. So za mu ɗan dawo da ku baya domin mu nuna muku yadda labarin ya ɗauko asali da kuma yadda ya kai inda muka tsaya. Da haka a dakace mu a ɗan yi kallo domin a ƙara fahimta, kafin nan sai mu sake dawo muku mu sanar da ku abin da yake gaba. A cikin gidana? A cikin gidana? A cikin gidana a ce a samu ɗan da zai yi wata ciki. Ashe duk irin abin da nake gaya wa mutane kenan a banza irin wutar da nake tsoro kar ta kama a cikin gidan mutane ita ce ta kama a cikin gidana. A gidana. Idan kun fahimta shi ne gata mahaifinsa dai malami ne ko in ce limami a unguwarsu. Kamata yi duk karatun da muka ɗauka nan, to ba iyaka mu kan kaɗai zai tsaya ba, mu rika shiga da karatun nan cikin gidanmu. Wanda gata ya zama na cewa yana da sha'awar zama mawaƙi saboda bayarwa da Allah ya masa kenan, duk da ba shi ne hanyar da mahaifinsa yake bukata ya yi ba. Kamar da wasa yau da so da ya tuntuɓe har ya yi mini rauni fatar jikina ya salbe. Gata ya kasance mai farin jini kuma ya kasance yana son wata yarinya a makarantansu wanda ita ma mawaƙiya ce. Tun daga makaranta suka fara harkar waƙe-waƙe har zuwa lokacin da suka girma, kowanne a makaranta ne ta hada su, daga baya kuma makarantar dai ta raba saboda an gama secondary school, kowa ya kama a ci gaba makarantarsa a wani wurin. A wurin sona kin zamo ta shi ranar farin ciki ba a boyewa, misali kin kasance ta nunawa kuma mai za a yi ke ba na canzawa. ne na daina rudewa, babbar magana kaunar ki tayyelwa, da ke zaniya da hoda ne kalamin so daure ki na yan mata. Gata ya shiga matsala a sanadin taimakawa wata yarinya wadda wannan yarinyar masoyiyarsa ce lamba ɗaya, wanda ba ta son waƙar kowa a duniya kamar yadda take son waƙar Gata. Kewa zai rike saboda ƙauna sanadin kya so ne ba zan yi kuka ba. Ki zama ni na zama ke hankalin ki kwantar masoyiya. Janiya za na je ko ina kike so sarauniya. Mallakin kaina na bar miki dan kin zambin zinariya. At the same time, wannan masoyiyar tasa ita ce ta saka shi a masifar da bai taba shiga a rayuwarsa ba. Accident ne ko? Sai mu saka ɗan sanda a ciki dole, sai mu fatan ba mu karɓan accident sai an kawo police report. Police kuma doctor? A'a. Ba accident ba ne. Faɗuwa na yi daga saman bene. Ya kuke da ita? Yayana ne.
in waka ce? Kanwata ce. Yanzu ina kokarin a sanar da yayanki domin ya kamata ya sani. A'a, Dakta, don Allah kada ka sanar da shi. Me yasa kake so a sanar da shi? Don shi ba yayana ba ne ba, saurayina ne. Saurayinki? Idan ka sanar da shi, zai sa a zuban min da ciki. Sannan kuma a ranar da suka fara haduwa, ba ta san shi ba, muryarsa kawai ta sani. Kuma tana cikin wata matsala wanda ɗan gata bai da masaniya bai da alaƙa da ita. Amma da yake ita rayuwa kana naka ne Allah na nashi, ɗan gata sai ya shiga cikin wani tarko wanda bai yi tsammani ba, wanda a wannan ranar da ɗan gata zai samu nasara ko kuma zai samu daman a shiga wata sabuwar rayuwa a dalilin wahalar da ya sha na zama mawaki, to a ranar kuma Allah ya jefa shi a cikin wata matsala wanda ya zama na cewa ya sha bamban da abin da ya kalla cewa shi ne abin da zai faru a rayuwarsa. Kai ne? Tambayar ka nake. Kai ne? Ni ne. Yes. Take this guy out and deal with him sovietly until he tell you why he raped my daughter. Rape kuma? Ba haka muka yi da kewa. Me yasa kai mata fyaɗe? Wani. Ɗan gata yana da yaya, yana da mahaifiya. Su kaɗai ne waɗanda suke ba shi goyon baya akan abin da ya kasance mafarki a rayuwarsa, ma'ana harkar waka. To amma umma, me yasa abba ya tsani waka kuma ya tsani duk mai yin waka? Ni a tunanina kaman waka ba laifi ba ce. Waka ta wani fannin ba laifi ba ne, ta wani fannin kuma laifi ne saboda duba da yanayin yadda mahaifinku yake da kuma zamantakewarsa da jama'a. Shi duk wani abin da ya shafi kiɗa ko waka ko da ya ba son shi yake ba, saboda martaba shi da yadda jama'a suke ɗaukan shi da kima. Amma mahaifinsa sam bai so, kuma bakin mahaifinsa da ya ce masa matuƙar ranar duk ranar da ya sake ya sanar da kansa a matsayin shi ne ɗansa ko kuma ya nuna fuskarsa a duniya, to bai yafe masa ba, kuma wannan dalili shi ya jefa ɗan gata a cikin masifan duk da yake ciki yanzu. Duniya komai ka gani daga Allah ne. Kuma kika ji wani? Ba laifi, waka ta yi daɗi. Ta yi daɗi. Yanzu abu kaɗai guda ɗaya ne rage mu. Kamar yadda kowa ya ba waka ke mamu kika yaba gashi kuma ya shi ma ya ba. Amma yana son mata shooting video kamar yadda matasa sauran mawaka masu tasowa suke yi. Da kace? Kace ne Alhamis? Malam ka dawo? Me na gaya maka dangane da waka? Me na gaya maka? Ya cewa kai baka so kuma Allah ma ya. Shine kai farista abin da na gaya maka ko? Kina kai farista abin da na gaya maka? Ina fata 'yan kallo za su fahimci yadda na ba su wannan labarin, za su gane cewa dukkanin abin da aka nuna a baya na makaranta da ake nunawa rayuwar ɗan gata ne na baya kafin ya zama ya girma. Sannan ita wannan yarinyar Diana ita ma tana ƙarama har zuwa lokacin da ta girma, wanda ba za mu buɗe muku menene yasa Diana ta ɓace ba a san da ta yi ba, sai kun zo ci gaban za ku gani. Menene dalilin da yasa ba a gane cewa ga sarki Jigai, ma'ana abokin rigiman ɗan gata a kamfanin da suke waka,
wane ne shi ma za ku gano wane ne shi, kuma za ku gano dalilin zuwan Diana wannan kamfani. Mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba. Sarki! Wani irin hauka ne damunka? Za ka zo ka rungume wani ƙazami da kai? Karari? Ba girman ka bane haka. Daga shigowar ka yin kan fara kowa ta shi ya yake. Bai kamata a ce ka wulakanta da su. Dukkan mu nan masu nema ne. Kowa so yake zama kamar kai. A ci gaba da kallon farin wata sha kallo a cikin channel dina mai suna Adam A Zango Official. Sannan kuma a ci gaba da danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun saka muku shiri mai suna farin wata da ma sauran series da za mu zo muku da su, domin ku ga notification ba tare da kun tsaya binciken ya fita ko bai fita ba. Na gode, sunana Adam A Zango kamar da kuka sani, dan gata a cikin shirin farin wata. A sha kallo lafiya. Farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata. wannan bawan Allah mai suna Alkamis Dangata wanda hotonsa ke kan akwatunan talabishin ɗinku. Wannan bawan Allah sabon mawaƙi ne wanda duniya ta san da shi kuma take jin daɗin muryarsa da irin daɗaɗen waƙoƙin da yake rairawa. Alkamis yana da ɗumbin masoya amma ba a san shi a fuska ba, sai dai an san sunansa. Masoyansa kuma sun daɗe suna jiran ranar da za su ga fuskarsa. Alkamis ya bar gida inda zai haɗu da abokanan sana'arsa. Tun daga lokacin ba a ƙara ganinsa ba. Ana roƙon jama'a ga duk wanda ya ga wannan mutum ko yake da wata masaniya da a tuntuɓe mu a lambobin wayarmu kamar haka. Mommy, lafiya? Mommy yana ina? Wane ne? Wanda ka kulle. Baban ki ya san an fita da shi lafiya? Mommy, da Allah ki kira shi. Isan! Farin wata, oh, farin wata. Yasa kika mamaka kin jefa rayuwata cikin masifa. Kina tunanin Allah zai barke?
ganshi a gidan namu? anti. Ya na ganki a tsaye ki zauna min. Yau ke ce a gidan namu? anti. Ina wani? Lafiya kana su. Lafiya dai ko? Lafiya kalau anti. Amma ba daga gida kike ba. A'a anti. Daga makaranta nake. Na ganki ba a cikin natsuwa ba, hala da kafa kika zo gidan nan. Wallahi anti, da kafa na zo gidan nan. Akwai matsala ne wallahi. Matsala kuma. To shi ke nan bari mu samu jirga. Shugabanninmu na jam'iyya, 'yan takararmu da suke nan, yau rana ne wanda na daɗe ina jira. Yau ne ya kamata mu cire aya daga tsakuwa. Dalilin da ya sa muka kira ku kun sani, mu ne wannan jam'iyyar. Yau muna so mu duba mu ga cikin 'yan takarar nan guda uku wane ne ya cancanci ya fito ya tsaya mana takara. Wane ne zai jagoce mu? Abinda kowannen mu ya sani a nan. Doka ta tanadar da cewa duk jam'iyyar siyasar da aka samu 'yan takarkaru fiye da mutum ɗaya, to dole ne fa a gabatar da primary election domin a samu mutum ɗaya tallantal wanda zai wuce mana secondary election. Da fata kowannen ku zai ba mu haɗin kai. Kuma ga dai 'yan takarkaru nan muna yarinyar nan fa ta gudu daga asibiti ban maganta ba. Na duba ko ina cikin asibitin nan ban ganta ba wallahi. Kina so ki ce baki san yadda zaki same ta ba? Ni ban san inda zan same ta ba wallahi. Na rasa ya zan yi da rayuwata. To shikenan zan gaya wa Alhaji yanzu nan. Ki kwantar da hankalinki. PCP! Sunana injiniya Abayomi Muhammad Alabi. Ni haifafar jiha nan ne kuma ɗan jam'iyyar nan. Kuma kun san ina ɗaya daga cikin 'yan takara na wannan zaɓe da za a yi. Amma na yi la'akari due to some reasons da kuma maganganun da mai girma shugaban jam'iyya ya gaya mana akan cewa ya kamata mu haɗa kanmu. Shi na ga cewa da gaske ya kamata mu haɗa kanmu mu zama ɗaya. Saboda haka ni injiniya Abayomi Muhammad Alabi daga ɓangare na janye daga wannan takarar na bawa General Badamasi domin cewa shi ne kaɗai wanda na ga cewa ya cancanta. Ba don komai na ban masa ba, dalilin shi na ban masa saboda a nan duka an duba General Badamasi shi ne kaɗai wanda ya cancanta. He deserves to be. Jamila, wanda yake faruwa ne? kin ganta ne? Mana, gashi ta zo gidana tana gaya min akwai matsala. Yauwa, don Allah ki rike min ita, karki bari ta fita, karki bari ta je ko ina, ki rike min ita ga nan zuwa. To shi ke nan sai kin zo. To shi ke nan ga nan zuwa yanzu za ki gani.
Isan! ba zan taɓa yafe miki ba burka na duka ba wanda zai cika yau Allah ya yi wannan shine karo na uku ana kawo ka nan a kulle akan harkan matan nan kuma kana min ƙaryan cewa kai dan fim ne ai hakuri oga da gaske ni dan fim ne kuma babba ne a ciki amma ni ma akwai dalili da yasa na fara wannan sana'a kaga na zauna a Lagos na yi tuwo na yi doya da kwai na yi solo sana'o'i iri na ga babu riba shine na dawo arewa na kama wannan ita ce na ga da mafita a ciki shi yasa nake yi shine sai ka koma kawalci kawai wannan maja ce na sha haɗa aure irin haka ma maja ko to zai zama na ƙarshe da za a kawo kana to duk wani wanda kake takama da shi wanda yake fitar da kai zai zama na ƙarshe daga yau ka ji abin da na faɗa shikenan ko maganan matan ma iya ku kaɗai ne a nan ɓangaren ku kuke yi mu ba za ka ɗarin da yau mana wani abin nan sai oga to ai wannan sana'a ya kuɗinka ya shagalinka to ko da kuɗinka sai da rabon ka oga to haka aka yi to za ka shigo hannu za ka shigo hannu na yi haƙuri na yi ma alƙawari insha Allah akwai hajara laushi ba wani damuwa to na gode to yanzu waye zai belin ka ga shi nan kai zo ka sa hannu a nan farin wata oh farin wata farin wata oh farin wata Malama lafiya menene damuwarki? Na zo ne ku kama ni ku kulle ni. Malama lafiya? Dan Allah, saboda na san aikin ku kama mai laifi ne da wanda ya zalunce ku. Aikin mu ne, amma ina so ki min yadda zan fahimce ki. Dan Allah ku kama ni, idan kuka kama ni, kuka kulle ni zan samu damar yi muku bayani sosai dalla-dalla ta yadda za ku fahimta. Ke, fita ki ba mu guri. An gaya miki nan shirme muke yi, ba ma son shashanci. Dama fa kuma ta haka da wannan wawancin. Me yasa kake haka ne? Wai me yasa kake so ka bata wa mata rai? Ka bari mu ji complaint ɗinta mana. To idan ma na bata miki rai an gaya miki yana cikin abin da zai dame ni ne? Ke kuma idan hauka ce take so ta shiga kwakwalwanki, gara ki tafi asibitin mahaukata can me ake aje mahaukata ba nan ba. Kin ga 'yan mata kwantar da hankalinki, wani ne yake maki barazana nan gurin da zaki faɗa gaskiya ne. Wallahi kina da nacin tsiya, ni na rasa wannan wani irin naci ne. An ce miki ki tafi asibitin mahaukata ki don sa me ke faruwa? Wallahi yalla bai wannan yarinya ne ta zo ta kawo wai a kulle ta kuma ta ki ba mu kwakwaran dalili. To ka tambaye ta kaji me ta zo da shi kake ta wata ihu haka? Shi yasa na ce mai ya bari mu ji damuwar ta uga. Sa, waga yana jiran. Ya daɗe kun da shigo. Bai daɗe da shigowa ba. Dama farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba. Farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba. So ka san beli za ka ba da kuɗin beli ko? ga beli kyauta ne. To yanzu ina kayanka suke? Wane ne da menene kayanka? Akwai takalmi, na agogo da sarka, sai 3,000. To 3,000 nan ka biya na beli. Yawwa. To gafa idan karki 3,000 nan, ka rasa wancan. Wani lalaushi
Na manta mutum da baka da dama. Wato ko da kuɗinka. Sai da rabanka. Iya kuɗinka. Ya shagalinka. Baka da damuwa to ban hannun ba zo ka ansa kayanka. Zo ka ansa. Oga. Na ce, da kun daure ku rufe yarinyar can nan. Da kun daure ku rufe ta. Saboda me? Ni ma na so da sai a mai da ni. Kawance nake so ni. Amma ba kai baka da dama. Wani irin rashin ji ne kake yi haka ne wai. To ba ni wuce. To a can duka fa ka manta da magana mu. Za ka bar lambar wayan ka san. Ma komai. Yawa. Kace da mene? Takalmi? Agogo sarka kuɗi. To. Yawa. To, ga takalmin kana. Kuɗi kuma ga su. Sa aljihu. Ko kuwa? Na gode. Hakan dai ba za dai ka bani ba kenan. To ma da yi magana. To shikenan. Alaru. To wannan baiwa Allah ce ta zo da wasu maganganu masu sarƙaƙiya. Sai na ce to bari mu kawo ta wajejenka don ta yi bayani don abin yana da buƙatar kamar sirri a cikin magana. To. Ke ko baiwa Allah me ke tafi da ke haka? Na kawo ƙarar kaina ne. Ƙarar kanki? Don Allah ya yi labai so nake ka taimaka min saboda ina cikin wani hali. A baiwar Allah sai kin faɗa mana abin da ke tafi da ke kafin mu san irin matakin da za mu ɗauka. Don mu a nan akwai tsarin da muke bi kafin mu zo mu tabbatar da cewa ga abin da yake tafiya. Gaskiya na aikata mummunan laifin wanda ina tunani ma ko Allah ma ba zai yafe min ba. Ke ko baiwar Allah me kika aikata haka? Wani bawan Allah ne ya yi min halacci. Ya sa ni a inuwa ni kuma na jefa shi a rana. Ina soyayya da wani ne wanda ya yi min fyaɗe. Kuma a sanadiyan fyaɗe na samu juna biyu. Ihsan. Tambayar ka nake, kai ne? Ni ne. Yes. Take this guy out and deal with him sovietly until he tell you why he raped my daughter. Rape? Rape kuma? Ba haka muka yi da kewa. Me yasa kai mata fyaɗe? Ni ba ne. Gaba. Da iyayena suka gano cewa ina da ciki, sai na rufa saurayina asiri. Sai na faɗa musu cewa wannan bawan Allah ne shine ya yi min fyaɗe. Bayan kuma ba shi bane, kawai na yi masa sharri ne. Yallaɓai don Allah ka taimake ni, yanzu ɗan gata yana can yana cikin masifa, iyayena sun jefa shi cikin masifa, don Allah yallaɓai ka taimaka min ka fitar da shi, shi yasa ni na kawo kaina a nan. In short, General, congratulations. Thank you very much. Thank you. Engineer, thank you for the sacrifice. Thank you very much. Thank you. PTP!